gaskiya bari Khalidu ne bai gida tarikar mu kowa ya sani Hanifu ne bai gida mubarak albarkacin ka kowa ya ci ne bai gida muballigu mai isarwa kowa kai ne bai gida mudassiru lullubin ka mai kyau ne bai gida madaniyu madina ta ya haske kai ne bai gida muzakkir baka so dayan mi ya kone bai gida kadamu sidiki mai gaskiya kai daya ne bai gida a gidan mu sabon ka ya zo kai rasul ne bai gida rukunin mutawaffi na kai dai daya ne bai gida suraju kun jahas kuwara.